to saboda haka idan Allah ya ce mu mabiyan annabi matanmu su kai hudu, shi manzon Allah kuma matansa su wuce hudu, akwai hikima ko babu shakka akwai hikima. Dalili saboda annabawa mutane ne, amma ƙarfin halittansu ba ɗaya da namu ba. Annabawa mutane ne, amma babu shakka ƙarfin halittar annabawa ba irin tamu ba ce. Me dalili? Saboda Allah ya tsara halittar annabawa tsari na musamman. Saboda me? Saboda iya ɗaukan saƙo daga nesa. Iya ɗaukan saƙo daga nesa. Ai in ka duba hatta wayoyinmu, ai ƙarfinsu ba ɗaya ba ne ko? Telefon ɗinmu, ai kowane telefon yana iya sadar da magana, amma wani telefon ɗin ya fi wani. Kuma idan aka saukar da nauyin da ke kan wata wayar a kan wata wayar, wannan wayar fashewa za ta yi. Ai mun yadda ta gefen waya, amma ta gefen mata fa ce kai ai bai ba. Wallahi halittanmu da ta annabawa ba ɗaya ba ce, jinmu da na annabawa ba iri ɗaya ba ne, ganinmu da na annabawa ba iri ɗaya ba ne, ƙwaƙwalwarmu da ta annabawa ba iri ɗaya ba ce. Amma fa mutane ne, asalin halittar babu shakka mutane ne, amma Allah ya musu kwaskwarima, ya ƙara musu ƙarfi, ya ƙara musu ƙarfi ta wajen ji da gani da tunani. A ce maka Allah ya tattara ilimi mai yawa ya zuba a kan manzon Allah, ƙwaƙwalwar ba irin tamu ba ce. To saboda haka yasa halittar ma ba irin namu ba ne. Misali da zai gwada maka, kafiran ma da suke sukan manzon Allah, abin mamaki wa ana samun akwai kiristoci, kuma wannan maganar ma tana bible, domin ba wai daga kan annabi Muhammad ba ne, sa'an da aka yi kenan. Da a ce daga kan manzon Allah ne ya yi mata fiye da hudu, to sai ta shan suka. A gashi nan a bible yana littafin King sura ta 11 aya ta 1 zuwa 4 ko, inda suke magana game da annabi Suleiman. And he had 700 wives. Wannan daga bible ne, ba wai Qur'ani ba ne. He had 700 wives, suka sa princes, and 300 concubines. Kaga annabi Suleiman a bayaninsu yana da mata 700, yana da kuyangi 300. Nawa kenan? 1000. Wannan yana bible. To me yasa annabi Suleiman zai mata 1000? Yanzu idan kai ne aka ce ka auri mata 1000, kafin ka zagayo gidan wata ina ganin ma ta tsufa. Mata 1000. Amma kai ka sani tun da annabi Suleiman ya yi, ai mu kaga musulmai ne, kuma bible ba namu ba ne. Allah dai ya ce mu gaskanta littafai da aka saukar, amma ba a ce bible ba ko? To amma duk da haka, tun da magana ta dace da gaskiya, ba masu kanta. Idan aka ce annabi Suleiman ya yi mata 1000, ba abin mamaki ba ne. Me dalili? Saboda kiran halittarsa ba irin tamu ba ce. Kiran halittarsa ba irin tamu ba ce. Wannan shi yake nuna maka cewar Allah tabaraka wa ta'ala yana da ni'imar da yakan yi mabayi a duniya. Ni'ima da yake mabayi a duniya, kuma har yanzu ma za ka iya gani, har yanzu za ka iya rika gani. Za ka ga wani abin mamaki, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa wanda ta saba ma irin na mutane. A yanzu haka ana iya samu. Saboda haka in ka buga lissafi kaza da kaza, a sakan guda zai baka amsa. Kuma ga shi kansa ba kwamfuta ba ne, ƙwaƙwalwarsa irin taka ne. Ba mamaki ma an ka dube shi mummuna ne, ka ma fi shi kyawun ƙira, amma Allah ya masa kyautan da kai baka da ita. Ashe mun yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikima, yana da ilimi cikin halittansa. Saboda ka ba mu da iko mu cewa Allah ga irin dokan da zai yi. Allah da yake halitta shi ya san dokar da ta dace da kowane halitta.